Umar Muhammad Jakara ne. Mun zali tambazo ba za mu ki mu bi ka ba, tunda ka bi abakon kusa ya baka girma. Mun zali tambazo ba za mu ki mu so ka ba, akon kwasi yaya mun zalle a ba mu dama. Rabi da dan basira ya Allah na yi niyya, dan tsara waka wakar mun zalle zan babu sanya. Karo salati gun annabi kafuwa ya Allah, rabi ka sa mun zo ya cece mu a ran kiyama. Mun zalle tambazo wani na ma kai biyayya, da mutan garin mu sun shida babu ƙarya. Za ka yi mana aika dan kai muka shirya, in so ba su sani ba mun ɗauki abin da girma. Batun magana ake mun kai mu yi mu kara, da muna da matuku kwankwasa bai da tsara. To in dai ko haka ne duka ka ba surata, mun zalje ka ɗauko kwankwasa ne zai rika ma. Gamji sha jijjiga ba za a kai ya kai ba, da Musa kafin Allah kwankwasa zo ku duba. Ban ga kamar sa ba a Kano ba karya ba, a arewa siyasar kwankwasa ta yi girma. Abba Kabir Yusuf muka zaba, Abba Kabir Yusuf muka zaba, Abba Kabir Yusuf muka zaba, Abba Kabir Yusuf muka zaba. An ga azurfa ta fita gulla, Abba Kabir Yusuf muka zaba. Dukkan namu ya sadar hula, Abba Kabir Yusuf muka zaba. Abba ya zo jama'ar mu kalla, Abba Kabir Yusuf muka zaba. Abba kar da kasa ta sulalla, Abba Kabir Yusuf muka zaba. Wani alkhairi muka kulla, Abba Kabir Yusuf muka zaba. Da shi muka kai musu bulala, Abba Kabir Yusuf muka zaba. Ga sabon gwamna mai san ci gaba Abba, sabon gwamna shine dai Abba, Abba Kabir Yusuf shine sabon gwamna. Ga sabon gwamna mai san ci gaba Abba, shine dai gwamna a Kano bana mun farka. Za mu mun zalmuce mu yi maka barka, harkar ilimi da lafiya ba ma shakka. Wurin gwamnati da aka siyar sai an miƙa, dama isu suke abun mulleka. Ka duba mana Abba, ka kwato mana Abba, duk yardar mu akan ka take kai ne Abba. Gida Abba, gari Abba, birni ma Abba, ƙauye ma Abba, kuda Abba, arewa Abba, yamma Abba, gabas sai Abba, tsakiyar Kano Abba, municipal Abba, Dambazau Abba, musu kwani Abba, a gaida na Abba, zali Dambazau na Abba. Sabon Salisu Silva ya Salisu Silva ne ya ce kuma ka waka. Mun zali Dambazau ba za mu ki mu bi ka ba, tunda karbe Abba kwankwasa ya baka girma. Mun zali Dambazau ba za mu ki mu so ka ba, a kwankwasi yaya mun zalle a ba mu dama. Haya ruba isa na hanga mai san talakawa, muje mazaje mun gane suwawa. Ruba isa na hanga ka burge kowa, Salisu Silva ne ya ce na sallama ma. Injiniya Sagir kwaji na mu ne shi, dan majalisar tarayya kuma girmama shi. Ka sha gaban su ka bar su suna da nishi, haka Salisu Silva ne ya ce maka ba da wai ba. Daneji ka daneji, daneji ka daneji ka daneji, Sarki Aliyu daneji, Sarki Aliyu daneji, daneji mai farin jini, daneji shi muke gani, daneji kai kyawun gani, daneji mai kyawun hali, daneji ga dan asali, daneji sai daneji sai daneji. Hajiya Umma Kwankwasi a Saudiya, mai gaisuwa ga mai kyawun aniya. Idan dai da ke Umma ba ma gajiya, ke ba mu amsa mun tambaya gaske. Sabon Salisu Silva, sabon Salisu Silva shine ya ce to in wa mun zaluwa ka. Idan muka koma za mu ga Salisu Silva yana da zaka. Mun san shi kwarai a kansa san ba ma shakka, mai san ci gaban unguwar mu ne ba ma shakka, mai san ci gaban garin mu ne duka wujuka. Mu ce Salisu Silva, mu ce Salisu Silva. Mun zali Dambazau ba za mu ki mu bi ka ba, tunda karbe Abba kwankwasa ya baka girma. Mun zali Dambazau ba za mu ki mu so ka ba, a kwankwasa
kunkwasi yaya mun zalla a ba mu dama a kunkwasi yaya mun zalla kai mu muma a kunkwasi yaya mun zalla ta mu muma a kunkwasi yaya mun zalla nuna mu muma kunkwasi yaya mun zalla daga mu muma mun zalla tambalau ba za mu yi mu bi gaba tunda kai bi abba kunkwaso ya ba kai girma Umar Muhammad Jakara ne. Ami Record.